wayo ni wayo kaina wayo kasar gadona wayo ni wayo kaina Najeriya tushe na wayo ni wayo kaina kasar gadona Barama. Lafiya? Ga yunwa. Ga mun fita nema. Ana bi ana kama mu ana cewa sai mun yi beli. Inna Ba dole an zauna dinga kuka. Inna lillahi. Wato wannan ƙasa ta Najeriya mulkin da muke cikin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kwantar da hankalinka. Wato masoyin talakawa dattijan arziki mai dattaku wace nan wanda muka dade muna ta fata wazirin Adamawa. Kace Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa. Kai. Wato iya kiran sunansa da nema na kai farin ciki. To bi zan kwantar da hankalinka. Insha Allah muna sa ran a Najeriya za a gyara fannin tsaro. Atiku Abubakar. Za a gyara fannin ilimi. Shi Atiku Abubakar. Sannan za a gyara fannin ruwa. Shi Atiku Abubakar. Za a gyara fannin raya tattalin arziki. Sannan za a gyara hanyoyi. Duka dai Atiku Abubakar. Insha Allah. To ai Mr. Kacaba. Ai mu ko hanyar abinci aka bude. Alhamdulillah. Dan Najeriya zai yi wasai. Ka san mu yan talakawan jihar Kano kwanmu da kwarkwatan mu. Za mu fito mu zaɓi His Excellency Sadiq Aminu Wali. Insha Allah. A matsayin gwamna a jihar Kano. Alfarmar manzon Allah. A jam'iyyar PDP. In Allah ya so A shugaban kasa kuma za mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa. Baya goya marayu. Insha Allah. Masu uban ma goya su yake. Hannun dama ka raba ka ba kowa. Dugan karfe shakwaramniya. Ban wasu gari ko rabu da kai sai ya lasa aljanna mai masoya da yawa. Alhaji Atiku Abubakar. Ai tuta kensa ne. Ga kuma mutuniyar arziki. Wa kenan? Hajiya Zainab Audu Bako. Ranki ke daɗe. Zonal Human Leader ta mu kenan. Ribarin ƙarsa ƙuri'a ka tana nan? Tana nan. Karkaɗe ta ka ajiye Allah ya kai mu zaben 2023 mu je mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa a jam'iyyar PDP. Ai magana ta kare mu ta taba. Wata tafiya. Sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta mun kuma kai ta ruwa. Kuji wannan na amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam.